barka da warhaka kuna sauraron mu on cable fm sunana Fuad Umar wato update akwai developing update da ke shigowa daga wurin mukabala daga jihar Kano wato wani su mistreatment yana go on information da cable fm muke samu yana nuna cewa kaman team members na Sheikh Dr. Abduljabbar ana denying su access discrimination ke faruwa wurin nan wai wasu wancan bangaren da suka zo an ba su tag da sauri-sauri su shiga amma team members na Sheikh Dr. Abduljabbar ana hana su wato dama su shiga su je su cover to witness wannan abin da ake ciki cikin wanda aka bar suka shiga cikin wannan hall so far bangaren Sheikh Dr. Abduljabbar mutanen da suka shiga su ne shin Sheikh Dr. Abduljabbar da dansa su aka bada dama suka shiga amma team members din shi suna nan waje gaban su ana samun wasu suna zuwa wancan bangare a ba su izini su shiga zamu je Kano yanzu nan mu kawo wannan live update je sa wanda kuke tare da mu a wannan lokacin ga zamu je straight away to Kano mu zo mu ka muku update me ke faruwa rin nan me aisa akai wannan discriminatory wato abubuwan da yake bai dace ba dan wa malam limam yana kan line yanzu nan live in Kano state Nigeria salamu alaikum malam wa alaikum assalam wa rahmatullah malam ina gajiya barka da warhaka kana nan live in cable fm muna samun labari cewa kaman akwai wasu abubuwan da ake yin da bai dace ba na nuna bambanci wai team members na Sheikh Dr. Abduljabbar ana hana su shiga wurin nan ina so ka ga mu na me ke faruwa wannan wurin mukabalan Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wannan abin da kake faɗa gaskiya ne haka ne. Daga ciki kamar yadda ya faru dukkanin malaman maja da ƴan social media din su sun to dauke da wani abu tag a wayoyin su. Ba mu sani ba tun ji aka ba su ko kuma yanzu suka to da shi daga gidan gwamnati Allahu alam. To an hana duk wanda ba shi da tag din nan shiga sai su Okay. Da akwai ƴan social media namu na bangaren ashabul kafi ga baki ɗayan su an hana su shiga. Hana su shiga. Shi yasa wannan suna su sun shiga. Suna su sun shiga wanda kuke kallon su kan screen din da. Wa'annan wai malumman maja kenan inji dan wan yace sun zo aka ba su tag dukkan su da sauri-sauri aka ba su dama suka shiga. Amma team members na Sheikh Dr. Abduljabbar da bangaren shi an hana su access jama'a adalci da ake ce a yin nan wannan yana nuna alama cewa kamar adalci nan be kicking ba to yanzu kuna tattaunawa da wasu ta yanda za ya magance wannan situation ba ku dama ko cikin me kuke to sannan mu wanda aka ba wa tag guda ɗaya ne kamar yadda nake iya gani malam sarki kawai aka ba tag shi kadai amma su sun zo akalla sun kai mutum 20 ko 30 da tag. To da Sheikh Dr. Abduljabbar kawai aka bashi tagin nan. Kamar yadda nake gani. Yanda ka gani so faki. Na'am. Abu na biyu. Malaman maja gabaki ɗaya shugabannin maja gabaki ɗaya su babu mutum ɗaya wanda ya zo domin ya wakilci kansa. Interesting. Babu shi. Ba mu sunaye wanda suka zo ta bangaren maja. Waɗannan manya-manyan malaman kungiyoyin izala tijjaniya kadiriya idan rabon mukamai ne su ne akan gaba idan rabon kujeran maka ne su ne akan gaba idan rabon kuɗi ne su ne gaba waɗannan ina ma tabbas babu ɗaya daga cikin su wanda suka sa shi wakili wanda suka taɓa hiyakuri tafiya da shi akan kan kujeran maka na'am hiyakuri ina so ka kaya muna sunaye waɗanda suka zo ta bangaren mutanen maja da za su zo su wannan zaman zuwa ka gan su wurin da ta bangaren maja na'am ta bangaren maja daga bangaren izala da akwai kabir kifi wani yaro kabir kifi ta bangaren tijjaniya da akwai wani matashi wanda yake madatai na'am sannan bangaren kadiriya salafiya da akwai masaudu wani yaro sannan kuma na hudun shine da akwai ina iya ganin wannan darijiyar lemo na rabi'u rijiyar lemo ya zo wurin okay ya zo to su ne yaran da suka turo na'am okay sai sa malam gadon kaya sannan manya ba mutum daya da akwai manyan babu mutum ɗaya da ya zo daga ɓangaren kadiriya salafiya
kamar damo kenan karibu ya tafi wai sauka kaga bai bawo addinin musulunci muhimmanci ba mu da muke so a yau a fitar da mu a nuna mana gaskiya duk inda gaskiya take mu daliban malam sarki malam abduljabbar ko da su ne suka yi nasara muna bangaren su to amma sun isu zo su tabbatar mana gaskiya Abdulwahab ya ki zo ya tabbatar mana gaskiya taya za mu gane gaskiya na tunda su ne suka je suka zauna gaban gwamnati na'am yanzu wadannan yaran duk ba mu san su ba ko kuma duk yawancin su shekarun mu daya da su ya za a yi mu gane wanda ko ni din nan na zauna minti go kafarana ta taso na gama da su ko kama ka gama da su yawa wannan yaran Masaudu kafin yazo a da can a cikin makarantar mu yake a kasan mu ma yake na'am na'am maganan ka na rawa dan wada da Kano muridin mu ne to yanzu muna jin ka ka ce muridin ku ne sannan wannan madatan ko larabci bai iya ba na'am na'am shi yasa ya yara ne suka zo wurin nan ba wani manya cikin su sai babu sarki sai Allah suka gayyato shi na'am interesting kifi na bangaren izala kina dan har wata hatsaniya ma ta faru da su kafin wannan lokacin na'am mun samu labari dan wa kai hakuri mun samu labari wai dan malam abduljabbar shi kuma an bashi dama ya shiga cikin wannan dakin tare da mahaifinsa haka aka yi ko dai a'a shi Dr. Abduljabbar kawai ya shiga shi kada shiga shi Dr. Sheikh malam sarki ya shiga shi kadai da mai miko masa littafi amma bara in sanar da kai yadda tsarin shigar ta kasance da suka bari mutanen mu sun shiga in social media to da akwai wata kofa ta daya da ta biyu sai suka raba su daya tsaya a ta farko ragowar kuma su tsaya a ta biyu sai dai su dinga hangowa daga can nesa har sai da aka samu wani dan sanda ya ga ai abin da aka yi ba a dace ba ya waɗannan daga nan bangaren za su zo babu wanda aka ba tak warancan kuma aka ba sannan kuma ga bidiyo ga hotuna na turo ma za ka ga yanayin haka na'am muna samu wannan information dan muna samun su wannan jama'a da kuke sauraron mun Cable FM wannan yana nuna wato alaman rashin adalci according to voicing dan wanda kuma wato camp na Sheikh Dr. Abduljabbar to abinda za a ji a yi shi wurin nan cikin wannan dakin nan in an ba bangare daya dama su shiga su je su yi abinda za su yi aka hana wani bangare na adalci wurin nan jama'a shi da maganan nan shi yasa dan uwa mun gode maka kwarai za mu keep in touch mu samu more info game da wannan situation muna kokari wanga abinda ake yi ba adalci bane domin in ji dan uwan yace wai suna wurin nan aka ce su jira za zo a san da za yi a shiga da su a san da za yi a ba su dama su shiga amma shi aka samu wancan bangare wasu malumma suka zo rin aka ba su tag immediately suka shiga wa'anga sai aka hana su shiga jama'a ina adalci wurin nan kuma cikin sunayen mutanen da dan waye ce sun zo wurin mukabalan nan so ana cikin shirye-shiryen ba soma ba cikin wa'annan mutanen da aka ba su dama suka shigan ta wancan bangare ba na bangare Sheikh Dr. Abduljabbar ba wancan bangare da aka kifa da sunayen su idan waya fadi wai yara ne kanana aka turo su ba wani babba cikin wai malamin daya da ya san ma shi malami ne shine wato Sheikh Rabiu Rijalemu wai banda shi sauran yara kanana aka turo su wurin nan ko yara ne kanana could it be shine abin da yasa aka kifa da sunayen su ko dai a'a sai sa maganan nan yana fitowa from Kano Nigeria mun ba ku all those updates nan amma akwai need ayi adalci nan domin in ba ayi adalci ba wannan bin ya lose integrity da yau babban rana ne da ya kamata duniya a witness amma wanga discrimination da ake yin shi wurin nan wato kaman wani payback time ne which is not good gashi al'umma da suke sauraron Cable FM suna mamaki menene yasa ake take wanga last minute measures ake deny wasu mutane access ake deny su access kamar da kuka ji dan wan ya report live from Kano Nigeria commissioner of Adinai wannan building na wurin suke yanzu na report ya shigo Cable FM very disturbing
amma za mu kokari mu keep ku updated mun dawo back ASAP the wani key information ya shigo makebla FM yanzu nan wani magana ya shigo wanda yake za mu zo da shi kuma mu duba abin da ke ciki nan ba mu wasa kebla FM ana fitowa da magana nan ne yanda yake yanda ya kamata an fadi komai da cin magana nan to adalci ake so a yau mutane su samu karatu a samu equal access cikin wannan wurin nan ya so al'umma aka kare su ce kudos amma wanga abin da ake yi yanzu nan zai ya lose integrity ya bata wannan zaman nan a bar kowa shiga a cover abin nan both side su samu equal representation cikin wannan wurin nan shi zai samu alheri amma any move a silent wasu party yeso abaru wasu su shiga ina ce ya backfire big time ya backfire big out of Haiti mun dawo yanzu nan ku stay right here on Kibla FM wani big developing information ya shigo zamu tankade shi mu koma right back to Kano Nigeria ar kafi a so mu wannan mukabala muna tare da ku kuma ya kamata ayi fair ayi just sunana Fuad Umar kuna solaro mu on Kibla FM zamu dawo back ASAP